Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci sanmu da sake saduwa cikin shirin mu shakata na kamfanoni guda biyu wato Mandawari Enterprises Nigeria Limited da Imzat Media Limited. Kamar da kuka shina a kowane mako mukan zo muku da wani iya cewa gingimin ko kuma gingime man jarumi. A wannan yammaci ina mai farin cikin gabata muku da Sadiq Sani Sadiq wanda waɗansu sukan yi wa laƙabi da Gamba Ubantani. Sadiq barka da zuwa. Barka dai. A gurguje bari ma tambaya wadda watakila ita ce masu kallo za su fi so su gani cewa ka taɓa zama jarumin jarumai na cikin fina-finai haka ne? An yi haka. Ya aka yi fara gaya? To zan iya cewa dai da farko iko ne na Ubangiji. Haka ne. Sannan kuma zan iya cewa baiwa sana'ar muhimmanci. Haka ne. Har ya kai ga wannan samun nasara. To me kai a cikin fim din? To da yake a wadin na same su kashi-kashi. Haka. So ban san to mukaddara na karshen nan wanda aka ce MTN Award ne ko Kannywood MTN Award? Na'am. Karkashin classic wannan salari. Na'am. Wani fim ne da ake cewa fim din Bayan Duhu. Sai haske. Bayan Duhu a cikin wannan fim din ne na samu award na 2015 kenan. 2015 kenan. 2015 haka ne. Haka. Ya ka ji a ranka? To duk da cewa ba shi ne na farko ba. Amma na ji daɗi sosai wanda irin daɗin da na ji ya fi wanda na ɗauka a baya. Haka ne. Saboda wannan karan na yi tunanin kamar ba ma zan samu ba cikin ikon Ubangiji kuma sai Allah ya ƙaddara cewa haka ne. Za ka iya tuna wani dialogue ko wani action da ka yi a cikin ɗaya daga cikin award ɗin da ka samu? To wannan fim ɗin na ƙarshe wanda na musamman irin kilip nan da ake cirowa na nomini. A cikin Bayan Duhu akwai wani sin da muke da ni da yarinya nan Samira wata wanda budurwata ce a cikin fim ɗin wanda bayan na je na sato kuɗin mahaifina na kawo mata sai take cewa kuɗin bai cika ba. Yake ce mata dallarin ke matsala na da ke sha ce wallahi ya za in kawo kuɗin kenan kuma amma in kawo kuma kice kin raina saboda me yasa za ki gaya min wannan magana. A cikin Bayan Duhu kenan. A cikin Bayan Duhu kenan. Kai da Samira. Ni da Samira. Haka ne. Amma misali kafin ka fara yin fim gabaki ɗaya wani jarumi ne ya fi burge ka? To kafin fara fim gaba daya jarumin da ya fi burge ni Allah ya mishi rasuwa Ahmad S. Nuhu ne. Ahmad S. Nuhu. Ahmad S. Nuhu. Kun haɗu da shi kare suke shi yana action ko kuwa sai da suka shigo? Na zo shekara na ɗaya ban karasa cika shekara ɗayan ba ma Allah ya mishi rasuwa. Kun taɓa action tare? Mun taɓa yi. Mun taɓa yin wani fim ɗin shi Mazaje. Haka na yi ina jin sin ɗaya ne ko sin biyu ne a cikin Mazaje. A cikin Mazaje ɗin. Haka ne. To madalla. To kuma bari mu dawo alaƙa ka da jarumai ta fuskar gudanar da aikin. Wani jarumi ne ko jaruma kake jin ka fi son haɗa ku? Bari mu fara da jarumi ɗin. To a jaruman gaskiya gaba ɗaya ina jin daɗin aiki da su. Kusan dukansu dai gaskiya na jin. Kasa akwai daɗin aiki wanda yake mutum ya iya mu'amala, akwai kuma daɗin aiki wanda zai zama kamar ɗan hannunka ne in an haɗa ku da shi. Gaskiya babu kamar Tahir ai Tahir. Haka ne. To kuma mu koma ga mace fa, mata. To mata gaskiya Allah ya mata rasuwa Hafsa Sharaɗa ce. Hafsa Sharaɗa mai aya. Haka ne. Ita ce wato kana so ta fito a mahaifiyar ta? Wallahi kakata. Kakata idan tana acting din yana burge ni kwarai da gaske. Haka ne. To amma misali akwai wani acting a film da zaka iya tunawa wanda kuka yi tare? Akwai. Wanne ne? Akwai wani film din ma bai dade ba.
Fim din sunan fim din Nisan Kiwo. To bai jima da fitowa ba. Bai jima da fitowa ba, duk da cewa mun daɗe dai ya kai shekara 3. Haka ne. Haka ne. Fim din. To a 'yan mata fa? 'Yan mata kai. A 'yan matan nan babu koriya. Me yasa? Har yanzu baka samu wata jaruma da kake jin ta iya ba. Wanda idan tana acting din yana burge ni sosai gaskiya. A 'yan matan da sauran tafiya. Gaskiya ni sorry, akwai mace ɗaya. To Zainab Indomi. Zainab Indomi. Kwarai da gaske. Haka ne. Zainab Indomi. Yadda take performing ko yadda take dressing ko yadda take me? A'a, yadda take yin acting din tana burge ni kwarai da gaske. Tana iya rike role ɗinta. Tana play role ɗinta sosai gaskiya. Yadda ya kamata kwarai da gaske. Haka ne. To babu laifi. Masu kallon mu muna tare da Sadiq Sani Sadiq wanda aka fi sani daga mabanta ne a cikin shirin mu shakata, kuma gashi mun koro yana ta ba mu amsoshin tambayoyin da mun tabbata akasari irin wannan tambayoyin kuke so ku ji. Yanzu za mu dora. To madalla. To Sadiq Sani Sadiq, daga cikin masoya na tabbata wani akan yi ma kyauta ta soyayya wanda koda kana da arzikin da zaka yi mallaki wannan abun, in aka soyayya ta sa aka yi ma sai ka ji daɗi. A cikin masoya wace kyauta aka yi maka wanda kake jin tafi kowace, ko wanda yi maka wanda ka ji daɗin abin sosai? Wanda na ji daɗin abin sosai, akwai wani yanayi, akwai wata sallah da ta gabata. Haka. Najin sallan layyaci. Ba dai sa aka baka ba. To. Rago aka bani da kayayyakin abinci, sannan kuma da ɗan hasafi, kuma wanda a wannan yanayin kamar ana ɗan fuskantar wani ɗan yanayi kaɗan. Yau wani ɗan buƙatar rayuwa. Ana buƙatar abin. Sai kurin kaza ba ce gashi. Wani bawan Allah ya aiko min da waɗannan abubuwan, na ji daɗin su kwarai da gaske. Haka ne. Wannan yayi. To kuma akwai wani abu na batun role. Kowa zaka ga wani ya fi son role ɗin soyayya, wani ya fi son na ban dariya, wani ya fi son a bashi na action, wani ya fi son villain, haka dai na mugunta. Kai wani role ka fi sha'awa ka ji kana kai? Role guda biyu ne. Wanda na fi sha'awansu fiye da kowanne. Na farko irin ɗan gayi ɗan birni sosai. Kwalisa. Na biyu kuma irin baƙauyen mutum, irin gaula-gaula haka kuma baƙauye. Ka iya tuna ɗaya daga cikin fina-finai da ka fito a ɗan birni ɗan kwalisa? Zan iya tunawa. Wanne ne? Akwai wani fim, sunan fim ɗin Adamsi. To na wani kamfani? Na kamfanin FKD Productions ne. To da aka yi. Haka ne. To sai kuma wanda ka fito a Gailan fa akwai shi? Akwai wato jahili ba ƙauye kuma. Wani fim ɗina da ake cewa fim ɗin Mati da Lado. To naka ne? Haka ne. To madalla. To na ganin kafin mu yi sallama, ka ce jaruman nan mata kusan har yanzu yadda suke riƙe rol ɗinsu da sauran tafiya. Mazan kana da wani wanda kake ganin a yanzu bayan tafiyar S Nuhu shine kamar hero ɗinka ko wani abun koyinka a cikin wannan sana'a? To a cikin mazan wanda zaka ga cewa yes, wannan acting ɗinsa ya yi maka a matsayinka na actor wanda ka san wahala acting da sauransu. Akwai. To wanne ne? Akwai kwarai da gaske. Akwai wato Bello Muhammad Bello. Bello Muhammad Bello. Kwarai da gaske. To kun taɓa aikin tare? Mun yi films da shi tare. Tare. Yayi daidai. To wannan kenan. Amma na gaba shine kai sha'awarka kana ganin cewa zaka ci gaba da acting ko akwai ranar dainawa? To gaskiya duk da cewa dai duk rayuwar mutum akwai yanayin da Allah ya tsara mishi, kamar yadda ban yi tunanin cewa zan tsinci kaina a cikin acting ba, na tsinci kaina a cikin acting tsamo-tsamo. Amma yadda nake sa a raina, ba na sa wani rana wata rana da zan daina acting. Na tunanin ko da na kai kamar shekarun Alhaji Dauda Galadanci, na tunanin zan ci gaba da acting in dai za a ce mun role din a ce action
insha Allah in dai ina numfashi da rai da lafiya za ka yi. in Allah da zan yi cikin ikon ubangiji. Me shawararka ga yan uwa jarumai? To shawara na ga yan uwa jarumai shine abu na farko mu dauke sana'ar da muhimmanci, mu rike ta hannu bibbiyu, saboda idan muka rike ta hannu biyu ita ma za ta rike mu. Sannan abu na biyu kuma mu ci gaba da neman ilimi akan harkar, saboda idan babu ilimi, idan ban mu tashi mun nemi ilimi akan sana'ar ba, so za a waye gari sai dai mu zama yan kallo a cikin tafiyar. Haka ne, haka ne. Sadiq Sani Sadiq, mun ganka ƙarshe tambaya ta kenan. A lokacin da aka baka award ka daga kuma ka yi jawabi na ƙarshen nan. Na'am. Kila abinda ka faɗa yanzu yana nema ya sha bamban da abinda ka faɗa a wajen award din. Ka yi tunawa? Jawabin da na yi kamar ina jin sadaukarwa ne na yi ga wasu mutane biyu, wanda matata ce da kuma ɗana na sadaukarwa da wannan award din. To muna godiya kwarai da gaske. Na gode kwarai da gaske. Masu kallon mu kun ga da ta kasance tare da ni da jarumi Sadiq Sani Sadiq, kuma Gambo Ubanta ne ɗaya daga cikin jaruman da a yanzu 2017 musamman suke, wato ina kalmar zamani in ce suke shanawa. Da fatan kun ji daɗin shirin, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka. Za mu tsallaka wani zangon. Jama'a mu shaƙata. Jama'a mu shaƙata.